Ma'aiki wallahi Allah ne kai nake so. Ma'aiki wallahi Allah ne kai nake so. Ya Allah ka bani iko in fasa kwanso, in ci karo da duka abin da ruhi yake so. Na kwaso na adana shi a inda ake so, domin kai kake ta bani abin da nake so. Baka gajiya da tintirin don mabukata, gani cikin sauyin suna tauma da bukata. Karar zuciyata na kawo a kulata, a cikata da ayyuka na kairan da kake so. Allah so nake yi ka zamto motsina, ka zama hannu da kafa, ka zamo gabobina, zamo ci da gani kana zama rishe na. Kar da na kuskure na faɗa abin da baka so. Tsira har aminci Allah da yarda ga sarkin sarakuna mafi sada fiyayyen balarabe, salatin jaddada wa ummi wa abi alai asasu ina so. Ummin annabin muke kadai ce a kujera, ke kika zo da arzikin da kowa ya sarara. Banin ke ma'ammani na ce da akwai kura, umma ki tausaya ki mallaka mun tutar so. Zuciyata kamar za ta zagonye, gashi dona ya yi lolo da waye, har wani tangadi nake ina faman maye. Giyar so na sha na koshi a jiki ta ina so. Na wutin kamali kankani dai na kurumce, bana ji ban gani tuni na makance. Sarki jeshi mashka shida maka amince, rungume na a kirjin kalima nake so. Tunda na gane san ka ne kadai mafitata, na ɗeba a zuciya da ruhi na zubata, na sanya katangar karfe na katange ta, ga duka abin da zai rage mini bana so. Wutar so nake ta so Allah ka izata, da ziga zige na kumfa ya kwani ya tarata, ke ta zaban bala ya zambara anar kashe ta. Abadan da'iman daidaici nake so. Karimul kurama idausayin da ɗaruhi, siraɗan mustaqima abdul ilahi, fasiwil lisani kai kadai ne sayi, kai ne gayar abin da ɗan koyo yake so. Zafin rabuwa ya sanya jaki macewa, bayan ya ji annabin mu yayo fakewa. Ya kuka
so. Ya zaga bayan gari ya je ya kashe kanshi cikin rijiyar nan ya jefa kanshi. Dalili zai bar ganin wanda ke aikin shi, waliyin jaki fida ka nafsi da nake so. Nana Sumayya mata sha wala a kan shi, a daure a daka a daddana ta ayashi. Karshe mashi a tsiraitin ta aka soka shi, amma ta ki ta juya baya ga wanda take so. Irin wannan juriyar nake so na samu, ya zama daga wala a kan shi tokar da na damu. Na tattara nutsuwa gare shi shine gatanmu, karshe dai har na gangara inda nake so. Maulana dutsen Udu ina matukar sanka, na ji abin da ya faru da kai na yi maka san barka. Roƙona Ubangiji ya sa na adaishinka, abin da ya ce ma ya ce da ni ma nake so. Allah ya da sayyadi Abubakar yake ji, da irin yadda sayyadi Umar yake ji, da irin yadda Usman Ali suke ji. Allah dunkulan a zuciyata na ji nake so. Allah dan girman ka so nake ka sarrafa ni, in zama rawani ma'aiki ya dinga naɗa ni. Kallar da ya so kun faya kuni ta dinga rina ni, ba dan ni ba dan mahaifiyar shi da kake so. Ta ya za na sake mika kokon barata a wajen wani rasulu wai dan ya biya ta. Annabi ne sabon share kukan mabukata, annabi share mini da kankani ma nake so. Riga ce ta kaya kasa ta dole ta soke ka, idan ka ki kasa ka bayyanar da tsiraicinka. Wanne za ka zaba zaɓi ya rage naka, idan ita na sa ta caccake bibin nake so. Daga alƙalamin ashikin na Amina, wanda ya kwankwaɗi madarar kaunar na Amina. Ɗan koyo ɗan Kabir jikan Amina, rijiyar lemo ko unguwa ta da na taso. Nana Amina Hafiza, Nana Amina Hafiza, ummin annabi Hafiza, dan Allah Hafiza, dan annabi Hafiza.